ku danna subscribe sannan ku danna ƙararrawa domin samun sababbin shirye-shiryenmu da zaran mun ɗaura. Ina ba ku salon kiɗa kuna taka rawa, kuna taka irin rawar kiɗan ya da kawa. Ku taka sa daban da taka caɓi da ruwa a haye. Matan gida ku ce Allah nawa, haye na nufin Allah nawa, ni dai ina nufin Allah nawa. Kuke taka rawa haka da gudun mawar ku ganga ka ji bai duka sai da duka kuke leka kwabuka har yau na gunta ban sauya salo ba na saba ina fadi Allah dawa ni dai ina fadi Allah dawa har kullum ina fadi Allah dawa. Bar mukin dukurwa kurmaiya domin ke da yakan fito amma muke da gayya domin nan gun babu yara sai ƴaƴan manya idan ta shigo ta can sauya salo muke ni ne na mata kan juya gida nake kowa ya gane sanyi da hazo yake ko safe rana ba sai da dare ba. Barka da zuwa tashar Tage Entertainment. Idan wannan ne karanka na farko, ka danna mana subscribe, sannan ka danna mana ƙararrawa, sannan ka taba mana like, sai ka je comment section ka rubuta mana ra'ayinka abin da ya fi burge ka. Mun gode da kulawarku.